Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku saburbuɗo. Manyan fina-finai guda uku da babu kamar sa a wannan satin. Fim na farko shine ɗan sanda. Ga masu buƙatar fitattun fina-finai kuma sababbi, akwai lambar wayar mu akan wannan bidiyo, ku ɗauka ku yi mana magana domin samun ƙarin bayani. Fim na gaba a wannan satin shine fim mai suna Fansar Mai Rawani. Wannan fim ɗin yayi masifan kyau. Idan kun kalli fim ɗin Jinin Sardar ko in ce Son of Sardar, to wannan fim ɗin kamar shi ne. Gaskiya fim ɗin yayi masifan kyau sosai da sosai. Dan haka mai buƙata shi ma ya mana magana. Sannan fim na uku kuma na ƙarshe a cikin wannan bidiyo namu yau shine Baƙin Mashigi. Wannan fim ɗin yayi masifan kyau. Irin fim ne na revenge, wanda yake so ya ga fim irin na ɗaukan fansa da kuma kisa na ba gaira ba dalili, ya kalli wannan fim ɗin. Kamar yadda kuke gani, fitaccen jarumin nan wato Dr. Shiba Rajkumar shine a cikin wannan fim ɗin. Fim ne yayi masifan kyau gaskiya. Duk wanda ya kalle, na tabbatar ba zai asaran datan shi ba. Dan haka wanda ya shirya kuma yake buƙata ya ɗauka lambar waya ya yi mana magana. Kar ku manta da mana subscribing da kuma danna alamar ƙararrawa.